kuma zan ne ba su da garanti kamar service din waya yanzu zaki ji it's not available yanzu zaki ji available yanzu zaki ji please try again later kuma zan ne ba su da garanti kamar service din waya yanzu zaki ji it's not available yanzu zaki ji available yanzu zaki ji please try again.